Nannan Jumaita ne ta ce in wake SST namu ne. To ga SST Bashir Ahmad a gaida kai. SST a gaida kai. SST mai capacity. Mustapha Lala gaida kai. Bashir Ahmad a gaida kai. Dan Modibbo Bashir. SST mai capacity. Katafila a gaida kai. Bashir Ahmad a gaida kai. Waye za ya ja da kai. SST mai capacity. Amanar gwamna Fintiri. Bashir Ahmad a gaida kai. Mai Nannan Jumaita ne. SST mai capacity. Hajjalare Nannan Jumaita ce. Bashir Ahmad a gaida kai. An gaida uwar marayu. SST mai capacity. Mai kyauta da kari. Bashir Ahmad a gaida kai. Hajjalare Nannan Jumaita. SST mai Mai capacity. Aminu kulli zaki. Bashir Ahmad a gaida kai. Aminu kulli sadauki. SST mai Mai capacity. Abdurrahman Yudli da sannuwa. Bashir Ahmad a Abdurrahman gaida kai. Alban Yudli da namu. SST mai capacity. An gwamnatiya Raliya. Bashir Ahmad a An gaida kai. hajjajo Raliya. SST mai capacity. Mai kyauta hajjar Raliya. Bashir Ahmad a gaida kai. First Lady Raliya. SST mai capacity. Baba Gunshi Modiya. Bashir Ahmad a gaida kai. Baban Modi Sanduwa. SST mai capacity. Baba Gunta Hauwa. Bashir Ahmad a Baban gaida kai. Hauwa na gaida jarumi. SST mai capacity. Baban Rabiatu Sanduwa. Bashir Ahmad a Baba gaida ga Rabiatu a gaida kai. kai. SST mai capacity. Tafa masa SST. SST mai capacity. Mai kishin mu SST. Bashir Ahmad a gaida kai. SST Adamawa ne. SST mai capacity. SST mai capacity. Bashir Ahmad a gaida kai. SST mai majority. SST mai capacity. SST na mu wonderful. Bashir Ahmad a Kai gaida kai. aikin ka successful. SST mai capacity. Sasilitan na zo gida. Bashir Ahmad a gaida kai. Mawaƙin naka gani nan. SST mai capacity. To, hayya SST a gaida kai. Mai capacity. Injiniya Bashiru Ahmed ga mai majority. SST Mazantiya mai capacity. Injiniya Bashir Ahmad ga mai majority. SST Mazandiya ga mai capacity kuma mai majority. Mun yi jinjina. Rabbu tabara jalla Allah sarki mai duniya. SST Mazantiya Yarda da ni Ubangiji in waƙe mazanjiya. abokin gwamna Fintiri. Injiniya Bashiru Ahmed ga mai gaskiya. SST Mazantiya Ka da lafiya sadaukin zaki ga maliya. SST Mazantiya mai capacity. Injiniya Bashir Ahmad ga mai majority. To tafiya da jarumi abin nan ai da quality. SST Mazantiya Sabo da maza abin da daɗin kallo da quantity. abokin gwamna Fintiri. Wanda yake da al'umma shine mai majority. SST Mazantiya Injiniya Bashiru Ahmed mun maka jinjina. SST Mazantiya mai capacity. Injiniya Bashir Ahmad ga mai majority. SST mutan Adamawa na yaba maka. SST Mazantiya Tafila kake da aiki mun jinjina maka.
35712893 sharrin magiyanka Bashir Ahmad duk ya kare mai ka capacity. SSG Bashir Ahmad mai mai taimako capacity. adali sannu Bashir Ahmad malami mai sannu capacity. jarumi sannu Bashir Ahmad kayi nisa mai capacity. gaban magautan Bashir Ahmad gaisuwa mai ne capacity. jarumi kai ne Bashir Ahmad adali kai mai ne capacity. SSG Bashir Ahmad bashir na mai capacity. mai taimakon muwa Bashir mai Ahmad tausayin mai mu capacity. gaisuwa muke Bashir Ahmad mai hajjala capacity. nan ji mai Bashir Ahmad wani mai marayu capacity. mai aminu kwalle Bashir Ahmad aminu mai kwalle capacity. mai abdurrahman Bashir Ahmad yun lida mai na capacity. alban yun lida Bashir Ahmad esensin mai capacity. adamawa zakin Bashir Ahmad adamawa mai capacity.